rike ta. Auren soyayya. Cire da ciyarwa yau a kanka. Auren soyayya. Koyar da ibada na wuyanka. Auren soyayya. Halinka na kirki za ka furta. Anya aure yau muna ta murna. Maryam Abu Oyel muna murnar aure. Abu Oyel yabo a kanka. Auren soyayya. Dukkanin shawara zan baka. Auren soyayya. Ka zamto mai rufe sirrinta. Auren soyayya. Ka zo ja ta ne da wasa. Auren soyayya. Inda kai ne farin cikinta. Auren soyayya. Soyayya ce a yau dai rana. Auren soyayya. Da aure ne kuka yi na ƙauna. Anya aure yau muna ta murna. Maryam Abu Oyel muna murnar aure. Anya aure yau muna ta murna. Maryam Abu Oyel muna murnar aure. Amarya yau ina kiranki. Auren soyayya. Buɗe kunne kiranki zan yi. Auren soyayya. Buɗe kunne rike min. Wallahi godiya yake mataimakin shugaban majalisa ya yi mana ya ƙara gode da bana ya zama waka la ilaha illallah Allah ya ba mu irin naku irin wannan zaman da basira haka la ilaha illallah iskace hosla la iskace hosla iskace hosla ya yake Sudah aku